Ni ne na saci kuɗi naira miliyan 3 na yi aure na sai gida na je maka. To malam na san wanda na yi wa sata yanzu haka malam ina so na mayar masa yaya zan yi kuma yaya aure na yake da kuma gida da maka. Da gida da maka da aure duka kayi su da kuɗin sata. To ba za a ce aure bai ba, ba za a ce gida bai siyu ba, kuma ba za a ce maka bata yi ba amma sai ka biya. Malamai sun ce wanda ya yi hajji da kuɗin haramun hajjinsa ta yi amma za a biya mutumin da ya sata wa kuɗin da hajjin yake nan baka da hajji saboda hadisin muflisu da ya zo na Abu Huraira innal muflisa fi ummati man yati yawm qiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin wa hajjin kaga yayi kenan amma wa yati wa qad shatama haza wa akala mala haza wa daraba haza wa qazafa haza fayuta haza min hasanatihi wa haza min hasanatihi فإن فنيت حسناته من قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار hadisin fallasashe ne yake bayyana haka da haka kai kokari ka biya shi amma ka biya shi ta hanyar da ba zai gane cewa kudin sata kake dawo masa da shi ba mai yiwa ka iya cewa kun yi harka da shi ka ce mai gida da mun yi harka da kai kuma na ji daɗin zama da irin alherin da kai mun saboda haka ni ma nake so in yanzu Allah ya hore mun nake so in maka wata kyauta ta girma sun ce duk abin da ka san in ka faɗe shi zai ta yanzu ka ce masa miliyan 3 ka sata ta zai iye wato duk satan ma da aka yi mun kai ne duk satan da aka yi mun kai ne kawai yanzu 3 ka faɗa ka faɗi ma ragowar to kaga abu ya ɓaci kuma gyaran ba zai yi ba kuma wataƙila wannan ya haddasa wata gaba tsakaninku da ba za ta warke ba da haka malamai suka amfani da hadisin ma'anu da yazidu cewa ya ɗau zakka ya kai masallaci ɗansa ya karɓa ya ce ba ɗana ne niyyar bawa ba ɗa kuma ya ce to ani na karɓa sai suka kai ƙara gaban annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laka ma akhasta wa laka ma nawaita to sai aka gina akan hadisi laka ma akhasta wa laka ma nawaita shi abin da ya karɓa zai ga kamar ya karɓi kyauta kai kuma niyyarka kudinsa kamar yan masa to kuma akan niyyar ka za a gina ba akan abin da ya karba ba so da haka ka cuci mutum 100 sai ka je ka siyo masa wata hanse ko wani agogo ko wani turare ko wani abu da ka san yana sha'awa yana so ko wasu shaddodi ka zo ka ce mai gida ai wato abin ne harka ta yi kyau shine naga karan saka ma abin da muka yi a baya na alheri ga wasu shaddodi da wasu tararruka da wani abu shine na ka maka na 100 kai amma na gode Allah saka da alheri kaga shi ya karba da niyyar kyauta innamal a'malu binniyati kai ku aniyarka mai gida ya karbi kudin sa za ka ce shi ga kai amma dai wani ya kyauta wallahi sa ake son mutanen kirki kaga zaman da muka yi da shi zaman lafiya na alheri ashe bai manta ba Allahu akbar kai wanda yaro da albarka yake shiga da 100 sa gida inna malikul